Shin ka taba ganin bidiyo mai matukar muhimmanci a Facebook kana so ka downloading amma kasancewar baka san yadda za ka yi ka downloading din shi ba har bidiyon ya wuce ka? Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci mai albarka. A yau na zo mana da wasu hanyoyi guda uku masu matukar sauki da zaka bi ka sauke bidiyo daga kamfanin Facebook ko kuma ce daga Facebook zuwa cikin wayanka. Kasancewar kamfanin Facebook bata ba da damar sauke bidiyo daga Facebook zuwa waya ba, ya zama abu mai wahala. Mutane da yawa zaka ga sun ga bidiyo kuma suna so su sauke shi a waya amma kuma ba yanda za su yi, hakan yake sa har bidiyon ya wuce su. To a yau na zo mana da hanyoyi masu sauki insha Allah. A cikin wannan bidiyon zan mana bayani akan su. Idan kai sabon zuwa ne sai ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana like, sannan ka share wannan bidiyon don sauran mutane su amfana. Ka shiga bidiyon. Da farko za mu shiga cikin Facebook, zai kawo mu kamar haka. To sai mu zo gefen videos, kawai zan zo ne kai tsaye in nema bidiyon da nake so in saving ɗinsa, sai in shiga. Misali ina so in saving din wannan video daga Darul Ahkam din nan. So abu na farko da zan yi shine zan zo inda aka rubuta aka yi alaman share wannan kenan. So ina danna kan shi zai bude mini wuri kamar haka. So sai in zo inda aka rubuta copy link. So ina danna copy link din nan zai copy link din wannan video. So yanzu na danna ya copy min wannan link din. So abu na farko da zan yi shine sai in fita. So bayan na fita sai in zo cikin Zenda. So kana zuwa cikin Zenda sai ka shiga. So bayan ka shiga cikin Zenda zai kawo ka, zai nuna maka wuri kamar haka. To sai ka zo inda aka rubuta social, ga wani wuri da aka rubuta social. So kana danna wurin zai kawo ka wannan shafi ga inda aka rubuta paste link. So kawai zo kai nan zaka zo ka danna paste for download din nan. So kana dannawa kawai shikenan sai ka dan jira shi zai download maka bidiyon ka zuwa cikin wayanka. Waɗannan bidiyo da kuka gani guda biyu na downloading din su ne ta wannan hanya da na nuna muku. Sai kuma hanya ta biyu. So hanya ta biyu da zaka bi wurin ganin ka downloading video, ka sauke video daga Facebook zuwa wayanka shine, da farko zaka zo ka shiga cikin Chrome. Akwai wani browser da muke kiran shi Chrome. So zaka shiga cikin Chrome kamar haka. Wannan shine Chrome, wannan da nake taba shi. So kana dannawa zai bude maka kamar haka. To sai ka login Facebook ɗinka a cikin Chrome. Ni already na login Facebook ɗina a cikin Chrome. Kai yanda zaka yi shine zaka searching a nan gurin. Zaka rubuta facebook.com. Idan ka danna ka rubuta sai ka searching. In ka searching zai baka dama ka yi login ɗin Facebook ɗinka. So kana login zai nuna maka kamar yanda kai ma zaka gani idan na shiga nawa. So ga nawa anan, kai ma zai nuna maka naka anan. So shikenan sai in shiga. So sai mu dan jira shi kaɗan. So bayan mun jira shi ya shiga, to gashi ya nuna mana cikin Facebook ɗinmu kamar haka. So abu na gaba da zamu yi shine zamu zo inda videoyi suke, videos kenan. So bayan mun shiga inda videos suke, zamu duba wanda muke so mu download. Misali zamu download wannan bidiyon a sahabatul kiram ɗin nan. Misali sai mu shiga bidiyon haka. So bayan mun danna kan bidiyon ya bude mana kamar haka, sai mu danna kan bidiyon mu dan dade kadan. To kun ga gashi ya nuna mana download video. So muna dannawa shikenan. Wannan shine hanya ta biyu da ake downloading video. Kawai just kai tsaye zaka zo ka shiga cikin Chrome ne. Bayan ka shiga cikin Chrome sai ka zo kan bidiyon da kake bukata, sai ka danna kan shi haka. Bayan ya bude maka in full size, kawai sai ka danna hannunka akan bidiyon kaɗan daɗe kaɗan, shikenan zai nuna maka download kamar yadda kake gani. Sai ka danna download, shikenan an gama. Wannan shine hanya ta biyu. So sai kuma hanya ta uku, wanda ni ina amfani da hanya ta uku ne wurin downloading videos daga Facebook. So hanya ta uku shine zaka shiga cikin Chrome, zaka sake koma cikin Chrome. Ga Chrome ɗin kamar haka. Bayan ka shiga cikin Chrome sai ka zo inda aka rubuta search. Bayan ka zo inda ka rubuta search sai ka rubuta vidmate, wanda wannan application ana downloading videos da shi ta hanyoyi da dama. In ka rubuta vidmate, so bayan ka rubuta vidmate, sorry ka lura da spelling vidmate, gashi nan vidmate, vidmate. To gashi nan ya bude mana vidmate. Sai mu danna kan downloading, sai mu danna kan vidmate din. So muna danna kan vidmate din zai tambaye mu akan wani browser za mu yi amfani wurin downloading wannan vidmate din. Da yake ni ina amfani da Chrome ne kawai,
shi yasa ya nuna min Chrome kawai, sai kuma vidmate din already da yake ina da shi. So da ina da su Opera da sauransu da zai nuna min su anan. So ni kuma tunda kawai just Chrome nake da shi, sai in danna kan just once din nan kawai shikenan. So bayan na danna kan just once zai kawo ni wuri kamar haka, gashi ya nuna min free download now. Kawai just sai in shiga kan free download now din. So bayan na shiga now shikenan, gashi ya kawo min download anyway. So yanzu ina danna nan gurin zai download din wannan vidmate din. So da yake ni already ina da shi, sai in danna cancel. Wannan na nuna muku ne. So bayan na danna cancel, ya zama already yana waya na kamar yadda kuke gani, gashi nan a waya na. So gashi nan already a waya na. Idan ya zama yana wayanka, so shikenan ba shi zaka shiga ba, kawai sai ka koma cikin Facebook ɗinka. So bayan ka koma cikin Facebook ɗinka, sai ka nemi video da kake so ka sauke. Misali wannan Hisnul Muslim ɗin nan lesson 08 lesson 8 shikenan. Kawai sai mu zo inda aka rubuta, inda aka sa alaman share ɗin nan, gashi nan ina taɓawa. Sorry, gashi nan ina taɓawa, gashi nan alaman share ɗin nan. So kana shiga wurin da aka rubuta alaman share, sai ka sauka ƙasa ka zo inda aka rubuta mo ɗin nan. So kana zuwa inda aka rubuta mo ɗin nan, zai kawo ka wannan shafi, zai baka wurare da yawa ga su abubuwa nan kala-kala. Sai ka satin ina inda aka rubuta vidmate. To ga vidmate ina nan, kawai sai ka shiga kan vidmate. So bayan ka shiga vidmate, sai ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe maka. Bai mana, so yana buɗe mana, sai mu zo inda aka rubuta, inda aka sa alaman download. Kawai sai mu shiga alaman download ɗin nan. To sai gashi sai mu danna download. Kawai abin da za mu yi, sai mu danna download. Sai dai ni ba downloading wannan bidiyon zan yi ba. Bari mu gani Hisnul Muslim, so ya kamata in downloading din shi. Kawai just abin da za mu yi, kawai sai mu shiga sai mu danna download din nan. Gashi nan sai mu danna. So muna dannawa, ka gani yana satin 0 from 0 to 100, yanzu ga yana 94. Ko just kaga ya danna mana, ya sa mana alaman good. Shikenan already ya download. Kawai just sai mu danna done. So muna danna done shikenan, sai mu fita. Maybe application din zai nuna mana wani talle. In mun ga dama ba sai mun danna wannan done din ba, kawai za mu minimizing din application din, kawai sai mu fita. Shikenan wannan shine hanyoyi guda uku da ake bi a downloading videos daga Facebook. Zai iya yiwa akwai wasu hanyoyi daban, so waɗannan hanyoyi shine gaskiya na sani.